To assalamu alaikum da dumi ta kan ta kwana ta zamto dumami. Jama'a a yau muka garzaya zuwa kotun alkali Muktar Dandago da ke airport ɗin ƙwaryar garin Kano, inda muka je muka saurari hukunci da ya yanke na ƙara da jarumi Isa ya kai domin kotu ta ƙwatar masa haƙƙinsa kuma ta ɗaukar masa mataki akan cin zarafi da aka masa, wanda Sayyida Sadiya ta masa a wato shafinta na Instagram shekaru 2 da suka gabata da wata 3 da kuma 'yan kwanaki, inda kuma shi alƙalin kotun bai yanke hukunci ba sai a rana mai kamanta yau, a yayin da bayan an saurari wanda ya kawo ƙara aka kuma saurari wanda ake ƙara aka kuma saurari shaidu, a yayin da bayan hakan ya gabata alƙalin kotun ya gane cewa Sayyida Sadiya ta yi wa Isa ƙazafi kuma ta tozarta shi ta ɓata masa suna a idon jama'a. A yayin da bayan yin hakan ke da wuya, Sayyida Sadiya idon ta cike da nadama, ba tare da bata lokaci ba alƙalin kotun ya ingiza ƙeyanta zuwa gidan kaso, inda ya ce ya tura ta gidan kaso a ji a ajiye ta wata 6, a ɗaure ta ɗauri wata 6 ba tare da ba da beli ba. To, Isa ko da aka ji ta bakinsa ya ce tun faruwan abin bai yadda ya ɗauki hukunci a hannu ba, domin yana da ilimi ta boko yana da kuma ilimi ta muhammadiyya. A yayin da ya gaya wa Allah matsalarsa ya kuma yi salloli yana gaya wa Allah matsalarsa, ko da ya tashi daga bacci ya tashi inda zai yi sallah raka'a biyu sai ya gaya wa Allah, ya Allah kar ka kashe ni sai ka ɗaukan mini mataki kuma ka tona wannan baiwar taka asiri na sharri da ta mini da ƙazafi. A yayin da yin haka ke da wuya, da muka ji ta bakinsa ya ce wannan hukuncin ba alƙali ya yi ba, Allah ne ya yi hukuncinsa, domin wa Allah ya kai wa kuka, kuma shi ya jaddada cewa shi bai da hannu bai da ƙafa kuma bai da kowa wanda zai iya tsaya mishi, Allah ne kaɗai gatansa. A yayin da ya kuma ƙara jaddadawa da cewa shi bai yadda ya ɗauki hukunci a hannu ba, a yayin da ya kai kotu domin ya san dokar ƙasa, inda kuma shi alƙalin kotun bayan ya bi bincike aka kuma tabbatar da shaidu aka tabbatar da cewa Isa bai da laifi, an masa ƙazafi ne domin ta tozarta shi, ba wanda dai ya san manufanta ita ta san manufanta. To ba ta da bata lokaci ba Isa ya ce ya daga hannu yana kuma ƙara gode wa Allah na amsan addu'arsa da ya yi, kuma bayan ya amsa kuma ya ƙwatar masa haƙƙi kuma ya tabbatar wa duniya cewa Sayyida Sadiya ta masa ƙazafi. A yayin da muka ji ta bakinsa, shi wannan shari'ar yana da alaƙa da wato maganar ta da Tima Makamashi, sai zancen ya tabbata cewa ita Tima Makamashi shari'ar ta daban ne da Sayyida Sadiya.